ina so in tambaye ka, na ga wata yarinya ta wuce ta wurin nan kwanakin baya da zan same ka. Yarinyar nan kuma ni ta fi birgi ni fa. Ba ni wadda take wucewa nan ba. Ita take faɗi. Ɗan gidan Malam Audu. Ita. Ya za a yi yaren da nake ganin ta kasan wani abu. A tun nan area mutum ɗaya take kulawa. da shi waye shi wani. Allah wanda yaro ne wani ɗan garacin ne take yawan kulawa kowane lokaci. Kun waye mutum magana ita yawan zare. Sai san ta nake yi ko ba haka ba. Ai dama dole in ka ce kana son ta don uwanta ba dole. To kuma wanda yake neman ta ɗin nan ka gane ko. In ma na mai magana jin magana ta ni zan san dan ɗauka mataki a kan shi. Ba shi mu aika shi ba shi din banza. To shi kenan. Din banza waye. Gan shi ko yanzu ka gan shi kana iya nuna mun shi. Ke zo nan. Ya ɗani ta tukunna, ɗani ta. Wannan kusa da ni ana miki magana kuma jikin kina rawa me ya faru? To ina miki magana kuma cikin rawan nan ba a faɗa miki saƙona ba ne? Ba a faɗa miki saƙona ba? To me ba to har yanzu kuma ina kiran ki jikin kina rawa kwantar da hankali. Ina son ki. Da nake so. Waye wanda kike so? Ni na faɗa miki ina son ki faɗa wani da wani waye wannan shi. To daga yau zan ƙara ganin ki da shi bai yiwa ina ce in faɗa miki ina son ki kuma in ce ki ce miki kina da wani saurayi ban san shi ba. Ina an ƙara ganin ki da shi yanzu saurayi da kina. Da haka tafi ka ba mu wuri mana. Wai ya na ganki ne duk a tsorace a firgice me ya taɓa ki ne? Amma wasu dandaba ne a unguwarmu da suka ce wani za su kashe kan wasu ƙara da wani saurayi amma sun gani sun takura mu. Yesu wani ma nake ji. Yan daba? Za su kashe ni? Dan ina son ki. Ke wakin san ma ko ni waye ma kin gane? Ni da ke gani kawai dai ban so dai irin kawai an misalinta ne fa. Mu lokacin da muke Lagos ƙarƙashin bridge. Ke ni na ci namun mutum ɗin mun sha jini mu yanka mutum ba kashe. Kawai ban so ina suke yan daban kira mun su yanzu da nuna musu ko ni waye shi me sunan shi. Shi fa yaron nan bai da tausayi. Ki ka baby ni ban san raina da ɓaci ne ba kawai dan ni ke na ganki dan ki sanyi amma in ce inda ki zuwa zan tafausa waye shi kira mun shi yanzu da ma tukun fara aikata mai ni zai ce zai kashe. Lare kin shiga raina lare ni kuma jimmai kin shiga raina jimmai ni sai lare kin shiga raina lare ni kuma jimmai kin shiga raina jimmai. Yana ina? Gashi can shi ne. Je mu same shi mana. Dama ga wanda nake gaya maka. Shi ne wannan dama? Ita ma yin shi? Sa'adu oga. Ki hakki isa ki maru oga? Hakki isa ki maru oga? Wannan bakin daya kuma?